Akwai wani mutum da ke zaune da matarsa, mace ce mai haƙuri da son taimakon mijinta a hidimar da yake yi ta yau da kullum. Suna nan sai Allah ya ba matar nan ciki, sannu a hankali ciki ya girma, sai mijin nan nata ya ce, tunda cikinki ya girma, ki daina zuwa rafi ɗaukar ruwa. Amma sai ta ce masa, ai babu mai taimaka mata, don haka ta ci gaba da zuwa ɗaukan wannan ruwa. Ana nan wata rana matar nan ta je ɗaukar ruwa, sai ta fara naƙuda a bakin rafi. Da sauran matan da suka je ɗaukar ruwa tare suka ga halin da ta shiga, sai suka kai ta gida. Da haihuwa ta zo sai ta haifi jarirai guda 11. 10 daga ciki ba su da gangan jiki tare da su, guda ɗaya ne kaɗai cikakken mutum. Bayan kwana 7 aka raɗawa kowa suna. Ƙaramin cikinsu, wato mai jiki a cikinsu kenan, sai aka sa masa suna kurma. Yaran nan suna nan yau da gobe har suka girma, to amma sai aka lura sauran 10 daga cikinsu miyagu ne, har ma sun fara ƙoƙarin cinye ƙannan nasu. Da iyayen nan suka ga haka sai suka kira kurma suka ce mashi, tunda 'yan uwanka ba za su bar ka ba, gara ka sulale cikin dare ka yi tafiyarka wani gari. Can cikin dare sai babansu ya tada kurma daga barci, ya ba shi wata sanda ya ce ya kama hanya, ya tafi kawai, ya je shi duk garin da yake da buƙatan zama. Kurma ya karɓi sandar nan da mahaifinsa ya ba shi, ya kama hanya cikin daren nan ya fice daga garin. Da gari ya waye, 'yan uwan suka leƙa ɗakinsa, ba su gan shi ba sai suka tambayi mahaifinsu inda kurma yake. Take ya amsa musu da cewa, kurma ya ce in ba shi sanda, zai je wani gari kuma na ba shi ya tafi. Da suka ji jawabin da mahaifinsu ya yi sai suka rasa yadda za su yi. Bayan kurma ya koma wani gari da zama, sai ya haɗu da matar da yake so ya aura. Saboda ba shi da dukiyar da zai yi auren, sai ya sayar da sandar nan da mahaifinsa ya ba shi a lokacin da zai baro garinsu. Ya biya sadaki aka ɗaura masa aure. Kurma yana nan zaune da matarsa cikin jin daɗi. Bayan wani lokaci sai matar nan ta ce, mai gida, ya kamata mu je garinku ganin gida, domin in san garinku da danginka da mahaifanka. Da ya ji abin da ta faɗa sai ya ce, wato baki sani ba ne, ai 'yan uwana dukkansu ba su da gangan jiki, kuma mayu ne, idan mun je za su cinye mu. Sai ta ce, a'a, ita dai sai sun je, tunda mahaifansa suna nan, ba wani mugun abu da zai same su. Da ya ga ta matsa sai sun je, sai ya ce, to kada ki ce na hana ki zuwa, ki shirya mu tafi. Bayan sun kammala shirye-shiryensu suka kama hanya. Da suka isa ƙauyen suna shiga gidan sai suka ci karo da ɗaya yana birgima a ƙasa. Da matan kurma ta ga kai ne yake birgima babu gangan jiki, sai tsoro ya kama ta, ta fashe da kuka. Su kuwa 'yan uwan kurma da suka ji shine ya zo, har da matansa sai suka kama waƙa suna cewa, lale lale maraba da kurma, kurma lale sannu da zuwa, kurma lale ina sandarka. Da kurma ya ji sun nemi sanin inda sandar da mahaifinsa ya bashi, sai ya ce, na sayar da sandar. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, me kai da kuɗin? Sai kurma ya amsa masa da cewa, na yi aure da su. Sai gaba ɗaya suka amsa masa da tambayan cewa, ina matar? Sai kurma ya amsa musu da cewa, ga ta nan a bayana tana kuka. Wani kuma ya sake tambayan shi, me yasa take kuka? Haka dai suka riƙa yi masa tambayoyi har suka shiga cikin gidan. Da mahaifiyarsu ta ga ɗanta, sai ta zo ta tare su shi da matarsa a cikin murna a tsakar gida.
ta ce da su shiga ɗaki. Suka shiga, suka ƙara hutawa har zuwa faɗuwar rana. Da dare ya yi sai uwar ta kira kurma ta ce, ka san ‘yan uwanka mayu ne, me yasa ka kawo ‘yar mutane a cinye ta? Sai ya amsa mata da cewa tana so ta gaishe ku ne ke da baba. Sai mahaifiyar ta ce, to shi kenan, idan an ɗauke ƙafa zan ɓoye ku a cikin rumbu, in sun tambaye ni in ce kun tafi, in ya so idan sun kwanta sai ku gudu. Da dare ya tsala sai ta ɓoye su a rumbu. Can cikin dare sai ɗaya daga cikin ‘yan uwan kurma ya tambayi mahaifiyarsu cewa ina su kurma suke. Sai ta ce ai sun tafi. Sai ya ce to amma yaya nake jin ƙanshin mutane a cikin gidan nan? Sai ta ce ai ni ma mutum ce, sai dai in za ku cinye ni to shi kenan. Sai baki ɗayansu suka amsa da a'a, ya za a yi mu cinye wacce ta haife mu? Don mahaifiyar ta kwantar musu da maitarsu da ta motsa, sai ta ce musu ai ba su tafi ba, sun je gaida ƙawayena ne, da zaran sun dawo zan dafa muku su ku cinye. Can cikin dare sai mahaifiyar tasu ta taso kurma da matarsa. Ta ce masu, ba ku ga babanku ba, saboda ya yi balaguro, gashi kuma lokacin gudunku ya yi, sai ku kama hanya kafin su gane. Ashe daman ‘yan uwan tuni suka zaci za a yi musu dabara ne, sai suka fice daga gidan suka tafi can bakin hanya. Suna jiran kurma da matarsa a bayan gari. Kurma da matarsa sun kama hanya za su gudu. Sai wani da ya san shi ya gaya masa cewa ‘yan uwansa suna can a kan hanya suna jiran shi da matarsa su cinye su. Yana cikin wannan tsoro da damuwa ne sai ga wata tsuntsuwa ta zo. Sai kurma ya roƙe ta ta ɗauki matarsa ta tsallakar da ita can gaba da inda ‘yan uwansa suke fakonsu. Nan take tsuntsuwan nan ta yarda ta ɗauki matarsa ta hau ta tashi da ita sama. Shi kuma kurma sai ya ɗauki ganga yana kiɗa har ya isa inda ‘yan uwan nan nasa suke. Da ya isa sai ya fara waƙa, su kuma sai suka tambaye shi ina matarsa. Sai ya ce masu ya bar ta a gida. Da jin haka sai suka kama hanyar gida da gudu. Shi kuma da ya ga sun yi nisa sai ya kama hanya ya yi ta gudu har ya je ya sami matarsa suka yi tafiyarsu. Ƙurungus kan kusu.